If I catch this guy, wala you go not say. Makarantar ƙauye. Dukanki cikin tablet na ji wani yayi fada. Dukanki zai dukika. Ki ga mi muguwa ce. Makarantar ƙauye. Ga wani sabo daga kamfanin da ke kawo muku fina-finai iri-iri. Ba wasa Nigeria Limited ke gabatar muku da wannan wasan barkwancin wato Makarantar ƙauye. Bisa za ka rika mana wangana kafirci anan. Ranka dade, I say nothing to say. Ka koma dan ubanka. Dan jan uba, dan jakar uba. Makarantar ƙauye. Wane ne zaki ya rubuta wannan a? Ko ya kisu. Ke da hankali ki haka na rubuta na. Hai, shi ne ke God. Na sai ki fada sunan kire da turanci. Babanmu baya yin turanci. Shi yasa nake so in tuno. Kare? Kare. Shut up! 1, 2, 1, 2. Makarantar ƙauye. Aka ce ilimi shine gishirin zaman duniya, wanda aka fin shi kuwa sai an yi ladama. Tirka irin wadda Lamiyo ke tifkawa a cikin wannan shiri Makarantar ƙauye. Abin sai ka gani, shagwaba, karambani, kankamba, iyayi, rashin kunya, sai dai ga kaifin basira. Lamiyo sangartacciya 'yar babanta. Makarantar ƙauye. Idan na je gida bai sami masu a wurin. To, wallahi kai ki tabbata sai ki mutu. Yawa ku tsaya. Lalacin ku ba ku san yan mai gari ba ce? Malam ba yana zuwa da mashin ba? Yau malam na nan yana faman shan tura mashin. Makarantar ƙauye. Wannan shiri ya hada da 'yan wasa kamar haka: Ahmad Aliyu Tage, Abdulsalam Obinna, Yado, Yabanya, Umar Bigi Zaria, sai Shakuri Kundum, Samira Abubakar a matsayin Lamiyo. Ci gaban shiri Malam Musa Isa, labari bin Sa'id Abu Sa'id. Lamiyo mai rabawa kowa aiki, dan kuwa ta raba kowa ya kwasa. Shiryawa Honorable Hamisu Bawasa, mataimakiyar mai bada umarni Hajiya Fatima Lamat, bada umarni Dukko Yakubu. Makarantar ƙauye yana nan tafe.
Yanzu jama'a kuma tashi waje mu yi sallah idan muka dawo sai mu dora. Yawwa. Amma na ji daɗin ka na daɗin ganin ka a kotun nan wallahi. Ai ka wallahi zuwa na kenan nake jin labari. Ba na gani. Kuma na ji an ce hukuncin fyaɗe wajen ɗaurin shekara 20 ne ko? Kauce nan shekara 20 wani ne? Har da 5. Kai. Haba. Matan ku. Yo Allah na. Me yasa ke haka? Ai idan an girma a sanin girma. Yarka ta cikin ka? Ka ba ke daidai ba. Duk ba wannan ba a kilo. Ai shi yasa na ce na ji daɗin ganin ka. Na san da wuya alƙalin nan zai bar ni in je gida. Zan faɗa maka inda makullin ɗaki na yake. Da kuma inda nake ajiye kuɗi. Cikin shanu na a sai da bajimi ɗaya idan ka haɗa da kuɗi na da kuɗin bajimin za ka haɗa kuɗi kusan 200,000. A haɗa a yi duk yadda za ka yi a ƙilo. Kai da tun da akwai kuɗi ko biya ƙari an gama. To Allah da kar ka bari a ɗaure ni. Ka gama. Kar ka bari a ɗaure ni a ƙilo. An gama. Wanda da hankalin ka wancan. Yanayin wurin ya burge. Bismillah. Okay. Alga ta mala. Barka da malam tankwani ya turo da wala kila akan wannan dai magana. Akan wannan magana? Ita ce. Ka tabbata? Kwarai ma kwaran ka dade. Ai ka san harkan nan ba abun. To madalla. Mama guri. Ai ta mana. Bismillah. Ko kai me yasa kake wannan haba da Allah. Yare ne ba da hankali wallahi. Ai ranka hakuri ake yi. Hakuri ake. Yaya mai ici? Yawwa. To ranka dai. Tsani da Allah. Shi dai malam ta ku babbar bukatar sana'a. Baya so a tsare shi. Yana so duk yadda za a yi a salami shari'an nan. To amma ina zuwa. Baya son a tsare shi. Mu ya sake mu. Wannan ai aje ne. To saboda kan akwai kuɗi naira 100,000. Nawa? 100. Ai alga ta mala banda ma 100,000 to akwai wasu masu zuwa daga baya. Fito mun da 100,000. Yanzu ka hadan da yaran ka sai a fashi. A'a karka min kuma karka ninke ni bai bai. Ya za a linke ka? Kai fa ne kai ne na maran kai. To kai amin wasa fa. Idan aka yi min wasa idan na murda shari'ar to ko Abuja kuka tafi nan za a dawo. Na wace Abuja ai mu nan yayi. Yawwa. Nagode. Haka nan aka kama yaro ya saci keke Sama'ila. Yaro mai dan daukar hoto da nan bayan gidan su Sani. Aka kawo shi nan nace a bada wani abu in saki yaron nan aka ki yanzu na Abuja. Sun daure shi. A wannan kamar ka dafa ne. To kira min yaron can. Dan leka nan kace zo kai. Kira shi. Ai. Zo. Yawwa. Kira shi. Yawwa. Ka bi shi. Akwai wani sako zai baka ka taho mun da shi. Mun gode madalla. Mun gode ka gaya masa ba komai. Mun gode ba komai. Mun gode kwantar da haka nasa madalla. Kai ka kula fa. Mun gode ko baka gane ba akwai sinki zai baka ka kawo mun nan yawa. Kai kar ka yadda ka mi irin wancan an baka kuɗi ka bude ka ɗauki 200 wannan aka baka ka taba billahi lazi albashin ka na sati na wata 6. Ba za a yi haka ba. Je ka. Allah wuce wancan ma lokacin matsalar gida ne. To wannan dai kada wata matsala ta gaya mu matsala. In ka taba wannan alkur'an albashin ka na wata 6. An gaba da kai. Kai kore ka ma za a yi. Ba za a haka ba. Wallahi kore ka ma za a yi. Dan uwarka. Yaro yari na ni. To masha Allah. Wato duk abun na ga ya kunne ne muku kwakwalwa. Shari'a da bata kuce ko ina kwanci an yanke hukunci ta mutu da za ku nan kama kame kan magana man tanku da yasa wanda in yanke ta kuma dai garin nan ba wanda sai dawo da ita ko kuwa akwai na yanke shari'a a garin nan ta fi miliyan ta tafi kenan sai da kiyama
sai da lahira. Mun yanke hukunci sai da lahira. To kun ga kun ba dai magana ce akan matan ku da inda ya sa Halima ba. To an gama. Za ku kallo yadda ake hukunci. Wata shari'ar dama sai a lahira. To amma kuma kai mun shiru? Ta wace ko? Akwai wanda ya sai mun wata magana da na haka? Babu shi. Ikon ka ce. Amma duk gaba ɗin kowa ya yi tsit. Akwai wanda zai iya cewa abin da ne ba kyauta ba? Babu. To. Kai, ɗauke mun wannan. Ɗauke mun ka. Riga ta ce ko? To kuɗi hauka ne? Ai kuɗi ba hauka ba ne. Kai, ina abin da na shigo da shi ya hauka. Kai ba ni mu shigo da abin nan ba ko? Ba ruwanka, ba ruwanka, ba ruwanka, ba ruwanka. Kanya kake ba da usuli kana cikin shoɗin. Haka akwai laifi? Babu. To kuma dan man tanko ya aikata fyaɗe kan yansa. Akwai me yasa nan in banda gwanin gwasai da naku? Tsinannu? Yan iska? Dan mutum ya ba ya saba ce? Allah ya kara basira. Allah tsine mu. Sun da dai kunyu ko shiga haka da mata ku ba. Ya ku ce? Godiya su. Sa'ida. Sa'ida ne. Sa'ida nawa. In ji yara suna sa'ida nawa. Yan iska. In na ga dama yanzu wannan yaro na ne sai ban ka cikin wannan. Idan ban saka a cikin Allah ya tsina. Ba hurmi mai bane kai? To. Daga yau dan uban ku na sa doka a duk mutumin da ya kuma sa ido a gidan wani sai ya ci uban. Ku sai ya bantan uba. Ke ubu ku ga mu. Aje a tashi. Ke mata muna karban namu na fasu. Ina ma ke. Inda ma ni ne ai ke zan ma ke ma a soro. An gama aiki akwai bayani za mu sake saduwa kuma rago wannan a samu a cikin shi An gama. yawa An gama. kuma wannan ita uwar To kaji yanda shari'a ta kaya. Wai saboda jahilci na irin mutanen ƙauyen nan. Wai abinda alkalin nan ya yanke hukunci wai yayi daidai. Har munna ake wai shari'a wai an yanke ta yi daidai. Saboda tsananin rashin tunani da jahilci. To ai malam baka sani ba. Duk shari'a a wannan gari in dai wannan kotun aka kai cewa suke sai a lahira. Wa inna ilaihi raji'un. Wa isa? A sai a lahira. Ni dai magana ta gaskiya dalilin da ya hana ni ɗaukar mataki a wannan al'amarin babba shine saboda dai na san malam Tanko sirikina ne. Kuma idan har ina son Sadiya bai kamata a ce na muzanta mahaifinta. A'a Rabi. Ni dai in dai da gaske kake kana son yarinya nan da gaske Rabi. Kawai abu mata haƙinta. To ni da zan iya bakin kokari na in shiga ofis ɗina da nake aiki. Zan ɗauki wannan alƙalin zan kai shi ƙara birni wajen kotunmu da ake sauraron ƙararrakin lauyoyi da alƙalai. In ya so sai a bincika dukkanin shari'un da ya yi. Mai gaskiya a bashi gaskiyansa wanda kuma ya yi kuskure a gyara kuskuren da ya yi. Sannan shi kanshi in ya yi laifi a hukunta shi. Wannan shine kawai abin da zan yi insha Allah. Wallahi ni yanda nake jin haushin alkalin niyya na yi ma in yi amfani da karatun da na yi. Kar a kai ga haka. A bar shi da hukuman za su hukunta shi.
Ni zan shiga birni yanzu. Insha Allah da yadda ake ciki za ku ji. Kaga wannan yaro? Zai mana maganin sai a lahiran nan. Kwarai. Sai na dawo Sadiya. Yaya kuma har gida za a biyo ni ban huta ba a kotu kuma gida ma ban huta ba ku je can ku yanke takardar ƙara ba nan za ku zo ba ku je can kotu ku yanke takarda ha tsaya mana kai dan uwarka baka san munya bane ba abin da ya kawo mu kenan ba mun zo ne mu cika umarnin da aka ba mu ya ci ubansa umarnin ihunawa ha ba jana ma tsaya mana ya ko kyau kaga dan Allah ku taho da shi mu tafi mana kun san akwai ɗayan fa jami'an me jami'an tsaro ayo ban Allah ka ce a zuwa kai ƙarƙashin hukumar alƙalai maka so daga birni mu tafi da kai a ƙarƙashin bukin nan kuke ko in muka ce saka je bayani to ban Allah ka ce a gida kuke nema a nemi muku haya inda za ku zauna to kuma sai ku zo mun haka garan gatsau za fantsan za ku fantsa mun cikin gida kalli malam mun yi kama da wanda suke zaune a wannan garin aiki ne ya kawo mu kuma umarni muka karɓo daga sama mu je kawai na fi gane wannan ma shi wannan to ina kai ba wannan ba bayani mu je dai tukuna kai bayani a ciki to ba bayani bari ci gaba mu je ba zai yi ba mu je kin sai kai bayani inda ake turin nan ba na ka bujiya shi kuma ne sashi a mota da a mota sana mota sai ka Allah shiga fata mana Allah shiga ta mana ai ba kai ya kamata ka zo kai godiya ba ni ya kamata in biyo ka in yi godiya yanzu ma gode malam san zuciya bacin zuciya jakar uba malam kai aiki san zuciya bacin zuciya fa na'am malam magana ce fita su can maganan kuma kai za ka yi bayani ban fahimce ka ba malam za ka yi bayani a ina magana ce fita su ku har abada mutane kun gama? Ko bisa? Kini. Ku tafi muna bata lokaci. Ta yaro kai. Ha yaya. Malam. Ku je mana. Kar kai musu. Malam. Kar kai musu gaddama. Ni ma ba ban na kinsa ba. Muje. To ku bari mana sata ki zaka je. Ni ma ban kinsa ba. Malam. Dan Allah ku bari. Ki jawo shi malam da zamu bada. Mu ce amma ai ga mu kullun gidana nan ku bari kullun gidan ba. Kai ba kulli. To ina ga mun fata ba. Kaka akwai alfarmar da nake nema a wurinki. Dan ke kadai ce a duniya wadda kika isa ki hana ni ko kuma ki saka ni. Ke ce komai nawa a duniya. Ke ce rayuwata, ke ce uwata, ke ce ubana. Dan haka wannan alfarmar da nake nema ke kadai zaki iya hana ni ko kuma ki amince mu. Wani irin alfarma kake nema a gurina? Ina so ki yarda ki amince in auri Sadiya. Ka tabbatar har yanzu kana son ta ba kara za ka yi mata ba? Dan ka san mutane da yawa za su ki aurenta. Ni kuma ina son ka aure ta. Ba dan ka yi mata alfarma ba, dan kana son ta. Wallahi kaka har yanzu ina son Sadiya har ga Allah. Fiye da yadda take a cikin zuciyata a baya. Don wani abin da ya faru ma maimakon in ki Sadiya ƙara son ta nayi. Don haka kawai yadda ki nake nema ne. Shikenan na amince da ka aure ta, amma ina son ka kau da kanka daga duk abin da mutane za su faɗa, da mai daɗi da marar daɗi. Na gode kaka. Allah ya saka da alkhairi. Allah muku albarka, ya kuma zaunar da ku lafiya. Ina za ka? Zan je wajen ta mana kaka. Dama ban tsammanin cewa za ki amince da abin da na zo nima bane, shi yasa kika ga ma ban na zauna gida ban je ko ina. Wajen ta zaka je. To na fasa. Kin fasa? Wallahi da sai fashe miki da kuka. Dan na san kakata ba ta son kuka kuma ba ta magana. Me kika ce? A da lafiya.
kai jama'a. To wai. Subhanallah. Aw, yawwa. Alhamdulillah, Rabi. Dan Allah, mun asibiti zamu. Dan Allah. Me faru? Ba lafiya ta yi bari ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da mota ka zo? Da mota na zo. Da mota alhamdulillah. Mu je. Daure mana. Daure. Ba zan hana Rabi'u auren Sadiya ba. Domin wannan abu da ya faru kaddara ce. Kaddara ce daga Allah. Kuma wannan abu da ya faru bai shafi soyayyarsa ba. Saboda haka sai dai in ce wannan Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya tsaunar da su lafiya. Amin. Ai alhamdulillah da Allah isa kika zama dattijan arziki. Kin yadda da kaddara. Kin san kuma kaddara kuma daga Allah yake. Amma in gaya maki da wata ce wannan soyayyan tasu sai dai ta zama tarihi. Ikon Allah. Allah shi albarka. Amin. Ke ma da kika yi wannan bayani Allah ya saka miki da alheri. Allah ya saka miki da alheri. Amin. To yanzu komai ya yi daidai. Kina mararin baki. Kishin zai motsa ko? Kin fara jan mata kunne. To ke kuma saura ki shigo gidan ki ce za ki kore ni. To ina nan na san kishin 'ya'yan zamani. Ina nan daram da ni da mijina. Takalmin kaza mutu tare ba. Na'am. Ni kuma idan na murɗa kanmu na ce ba za ta ko ina ba. Kana da ƙarfin da za ka yi dan ba da ni? Ina. Allah shi albarka. Amin. Allah shi albarka. Allah ya jagoranci. Amin.